Mata, you don't allow men to take advantage of who you are. You don't know your value. I know my value, so you should know your value too. Habadan Allah. Zamani ko ya biya canza mu. We don't even know our value. Da sai ka ji in har namiji ya ce yana son nan mace sai ta ce mishi wai ya bata lokaci ta yi tunani. Kuma tunanin nan fa ba da wasa take ba, tana so ta yi tunani ta san ko ya dace ko bai dace ba. Amma kuma yanzu kai ko wani namiji ya ce yana son ki shikenan. Yes. Ko wani namiji, yes. Ko namiji, please. Let's appreciate ourselves. Mu mata, we are specially created. We have value, so we should value ourselves. If you don't value yourself, who will? You should value yourself first, and any other person will learn to value you. But when you don't value yourself, you make yourself valueless. Okay. Gaskiya mata ya kamata a ce mun san darajar kanmu. We don't just allow men to just use us and dump us. Because yanzu abin da yake faruwa kenan. No. We are much more than that. Of course, yes. We don't allow ourselves to be like tissue paper. Mun san how tissue paper is. No matter how precious tissue paper is, no matter how you keep it, you still use it and dump it. So let's not just be like that. When we know our value, then that will start happening. But when we don't know our value, we are... Domin kallon sabobin shirye-shirye na ku je YouTube channel ina mai suna Stella Arewa 24. Ku danna like button, sai kuma ku je ku danna subscribe, sai kuma ku danna wannan ƙararrawar wato notification button. Nagode masoyana.